sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta. Sha'abu kai na ka shigo hakan ga babu sallama babu komi. Rai a ɓaci hakan ga. Lafiya komi ya faru. Umma ba komai. A'a abba ka gaya man gaskiya don ban saba ganin ka cikin irin wannan hali ba. A ba komai wani ne ya ci min a majalisa umma ya dan banna min rai. To abba ba komi duk wanda a cikin mutane dole wata ran sai ya samu matsala. Al'amarin duniya dai shi hankuri. Dole sai kayan hankuri ga al'amari ko wani iri na. Babu komi Allah ya sauke ni war in shiga ciki. Yarinyar nan ta yi kalar manya ya zama. Kai da hanya ko kana da Muhammadiyya. Kai da hanya ko kana da Muhammadiyya. Ku dai na tare ni kun san Allah ke yi ba bawa ba. Duk da dai talaka ne ni, duk da na san ba ni da kuɗi, duk da na san ba ni da komai, ba ni da kowa cikin garin nan. Amma na san ina da Allah sarki. Da kuma da an kai kwana biyu baka yi to aiki ba. Dama ofa ta na kama wadda wan mama ta san aikin police. Aikin dan sanda? Insha Allah. Oke dama shi yasa kwana biyu ba. Wallahi. Ana can wajen tire ne. Yanzu ka san dan sanda? Insha Allah. Masha Allah. Allah ya tabbatar da alheri. Shi ya unwanin karatu. A rika ana aikin sana'a hannu kuma akwai karatu. Ana sana'a ka ta hannu. In karatu ya taho ta gehe ne sai a tafi. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Na yi ma murna. Dan sanda dan sanda. Dan sanda dan to monin nika cewa ko monin sa. Monin sa. To Allah ya taimaka. Augada ya sani ko? Tun jiya na gwada mu. Tun jiya? Ya yi daidai. Ya yi daidai. Ai na san Oga zai ji daɗi.
bala zai ji daɗi. Allah ya taimaka. A nan ni ma zan dan da hada abin ga in tashi don an ma gama. Ka san to babu matsala gobe kasuwa gara a hita da su gaba ɗaya. To yayi. sai na aure ta sai na aure ta sai na Alhamdulillahi Allah mun gode ma Allah yau ne ɗarman araman Zainab da ƙarfe 10 na safe da Anas in Allah ya yarda. insha Allah Shi wancan da ya ganin kuɗi za su aura mai Zainab. To shi hana yau ya hana arman Zainab da Anas. ba shi na sai na aure ta sai na aure ta sai na aure ta burina in aure ta sai na aure ta sai na aure ta Alhamdulillah, burina ya cika. Na aura ta Zainab da yaya Anas. Ubangiji Allah ya ba su zama lahiya kuma ya ba su zuri'a ɗaya. salamu alaikum ko ba ku a gidan ladi Da amma na garba. kawo ba akwai magana Ya, kanan ta yi. Malam garba ya shigo. ladi Malam garba. to ni dai an yi auren Zainab amma ba cikin naso ba don ni kaina mai kuɗin so in aura maɗiyata Malam Garba kenan. Ai ka san wannan yayan naka. Duk abun da ya ce zai babu makawa sai ya yi shi sannan hankali ne ka kwanta. Yanzu buri ne ya cika. To mu kuma ya ce talauci ya kashe mu. don da na sai yana taimaka min amma na fi son ai auren nan inda ya fi dacewa Wurin mai kuɗi ba. to ni zan koma waje To a dawo lahiya. to Allah ya sa To amin. Bari in ɗauki ka a gani kai su cikin ɗaki. Assalamu alaikum masoya namu masu kallon shirye-shiryen mu maza da mata yara da manya muna mika gaisuwa a gare ku da kuma irin gudunmu da kuke ba ta bibiyar talar inmu da kuke yi kuna ganin abubuwan mu na yau da kullum. sa'an nan muna mika gaisuwa ga shugabanmu babanmu jigonmu wato sarki na 15 emiyan gumi wato justice lawal hassan gumi dangane da yake fada da matasa su tashi su inganta da kansu su dogara da kansu domin su guji zaman manda Kwarai kuwa tulu wannan magana taka haka take wallahi. Domin emiyan mu Justice Lawal Hassan Gumi ya hore mu da mu guji irin waɗannan ɗabi'un kama da zaman banza shi na da kawo sata, shi na kawo banga siyasa, shi na kawo shaye-shaye da sauran ɗabi'u mara kyawu irin waɗannan don girman Allah matasa na mu guje su. sa'an nan muna mika gaisuwa ga manya-manyan shugabanni namu na wannan gari mai albarka wato garin gumi local government Zamfara state kama ga irin manya-manyan 'yan siyasa da kuma manya-manyan 'yan boko da kuma manya-manyan 'yan kasuwa namu na wannan gari namu mai albarka Kama da irin su Baba Alhaji Salihu mai buhu gumi irin gina muna manya-manyan masallatai da suke a cikin wannan garin namu mai albarka. kamar irin honorable Muhammadu Sani takori gumi kamar yadda ke kokarin ganin an saman ma matasa har yi domin su inganta da kansu su daina zuwa gidan 'yan siyasa Kama da irin Alhaji Abubakar Garba Bargaja gumi sarkin yaƙi. Irin taimaka ma talakawa da hike a cikin wannan garin namu mai albarka da kuma ƙauyuka babu ƙaƙƙabtawa ba dare ba rana. da kuma irin wazirin gumi wato honorable Yusuf Abubakar Zugu dan ganin yadda yake taimakawa matasa irin ya ba su kuɗaɗe na sana'a da kuma ababen hawa kama daga mota irin mashin da kuma wayoyin hannu a bangaren mata kuma yana ba su firij da kuma teloli domin kowa ya dogara da kansa da kuma babban dan majalisar mu mai wakiltar gumi da hukumi wato injiniya Suleiman Abubakar Mahmud Gumi na kawo mana manyan makarantun ne a cikin garin mu domin matasa su samu karatu cikin sauki Kama da irin Ahmad Usman Langasa
da irin taimaka ma addinin musulunci da yake irin sabanta masallatai na sallah wa'anda muke yana sabanta mana su bakin gwargwado billahi lazi. Kama ga babanmu wato Alu mai ƙwarya da kuma irin babban ɗan bokanmu wato Alhaji Umar Musa kamar yadda ya taka ragoni na ganin jawo matasa na gumi kowa inganta da kansa da kuma irin 'yan kasuwa namu muna kokari amma da za a ce mu dinga koyi da irin wato maruje kamar yadda kar da masara a daidai lokacin da muke a cikin wani uba da za a ce mu dinga koyi da shi 'yan kasuwa da na tabbata cikin wannan gari namu in Allah ya so yadda za a samu sauki saboda haka 'yan kasuwa namu don Allah mu dinga koyi da Alhaji Umaruje sa'annan mutanen gumi da kuma kiwayenta ina mai ƙara jan hankalin mu akan mu daina bacin shugabanni saboda bacin shugabanni illa ce duk shugaban da muka bata mu bacin nan zai dawo ma ba kowa ba saboda haka masoya mu don Allah mu daina bacin shugabanni mu guji bacin shugabanni kuma banga siyasa illa ce shaye-shaye ma illa ce don Allah mu daina matasa namu. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta. Mursa ta ango. Na'am ango na amarsu. To kin ga yanzu zan fita shago. Ki ga kwanan nan gaba ɗaya ba fita ba tun da mun kai aure. Zan fita a ɗan gaisa da jama'a. Ni dai gaskiya a'a. To me ya faru kuma? To ya za ka tafi ban baka umarni ba? Wani nan gani. Kawata, matata, wa agun yata, kun ga gwanata, yan mata duk taimako rata. Zainab, wannan kalman fa, ai sai ya sa in tsorata. Anas burina ya cika saboda ka zamanto mijina. Ni kuma na zamanto matarka. Shi yasa nake ma wannan kallon. Addu'a ta zuwa gare mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Amin uwar ƴaƴana. Ni zan wuce. To yayi yana. Bye bye. Ala da makina kuna. Allah ji zai tsara Allah. Ada. Bada dan ba Na buga fitowa a yanzu. Alhaji na gaba ɗaya duk ka bi ka san kanka cikin wata hali na damuwa. An kai in dai ba tunanin wacce yar matsaya ta kai ta mutunta mana. Matsaya ce ma za ka zo kana wallan kanka akan ta Alhaji. Dan arewa ke wai ko kana da hankali ka zo kana mai ga maganganu akan gariya bayan na haɗa ma na hison duk abin da ya mallaka su ya kare sai na aure ta ka zo kana ga min waɗanga maganganu marasa daɗi Ba Alhaji kan ni kamar yar talakawa ce. ai talaka fita ka bar min gida ka fita ka bar min gida na ka tafi ka bar min gida na Ya ji. Haka yayi wallahi kai. A fita a bar gidan tun da ba na ba ne. A fita a bar gidan. Rashi da rashi Ta fita da a fita da ita. Alhaji ya samu. ai kana mata Me amfani ta da mace a cikin ta. Ba fara tambawa ba. Assalamu alaikum masoya namu wannan fim din namu da kuke kallo mai suna sai na aurita shiri ne mai dogon zango mai fadakarwa da kaitarsuwa za ku bincika ta a YouTube channel mai suna Usama Sine Gumi a dole litinin da karfe 8:30 na dare in Allah ya so da za a dinga saka muku wannan fim din namu mai suna sai na aurita da mai bukatar talla kuma zai iya kiran mu ta wannan number da take tafiya kan bidiyon mu a koda yaushe mun gode masoya Allah kai ne zaka kare ni ko za a yi fatan mu makale rabonka ne dole mu yi wanka mu cakare mu sa idan mu Zayyanu Garba ɗan wasa Film Production ke kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Sai ka arme ta? To tun da ka wata ka ubanta to ɗar ma mata aure magani. Anti, yaya Anas mutum ne mai kirki kuma ba ruwan shi da anya anti. Kai daga. Banza ba wajen. Sai na aure ta shiri ne mai dogon zango shiri ne wanda zai dinga fito muku a duk ranar litinin da karfe 8:30 na dare in Allah ya yarda ku nemi wannan shirin a YouTube channel mai suna Usama Sine Gumi. Malam Garba kenan.
ai ka san wannan yayan naka. Bye bye. Collaboration Zayyanu Garba dan wasa, labari Usman dan Arewa, tsara labari Usama Siniyo Gumi, Hassan Tulu, Abba Wakaye. Na so su bashi kashi, su fara bashi kashi wannan ne. An dai ka ba shi ko? Yan daba kamar na kukan kura. Ko mu ɗaukar mataki ko fara game da dabari. Ta hanyar yin tadi. Sai na aure ta. Ba wasu yan daba wallahi. Kai rakanta anya ko kana da Muhammadiyya. Sai na aure ta. Kai talaka mu talaka da Sai na aure ta. Zainab, ke kyauta. Kuma na daɗi ma da ke. Wallahi ke kyauta. Allah shi miki albarka. Kada ku sake a baku labari, sai na aure ta. Ana maganar yarinya ta yi aure yanzu ana son a bi hanyoyin da za a bi aka saki auren alaji ya aure ta ka zo kana wani magana wai Allah shi ba. Da Allah ka shiga wurin. Gaskiya ne. Darakta Hassan Tulu, Aziz Darakta Abba Wakaye. Sai na aure ta. Ba da umarni Usama Siniyo Gumi, Editor Usama Siniyo Gumi, Location Manager Umar Lazumi, Walfiya Darakta Ibrahim Dakta, Kilifa Saminu Dan Alaji. Script Writer Usman Dan Arewa, Soundtrack Jardini Garba Dan Wasa. Discipline include irresponsible parents. Kamar da yadda muke talita muku wannan fim mai suna Sai na aure ta, a kotu a nan ne za a gane gaskiya a gane ƙarya. Producer Zayyanu Garba Dan Wasa Gumi, duk a cikin shirin Sai na aure ta. Kada ku saki a baku labari. Masana'antar Zayyanu Garba Dan Wasa Film Production ke gabatar muku da wannan fim mai suna Sai na aure ta. Ku neme shi a YouTube channel mai suna Usama Siniyo Gumi.